Ga Madugun tafiyar zangon ya zo ku kara shiri. Sai Abdu Kwari. Mu ɗau aniya wa zai haɗa kankana da guna. Sai Abdu Kwari. Mu ɗau aniya 'yan zangon sai mu ɗau harama. Sai Abdu Kwari. Mu sake zuba wa ɗan Audu dubun kuriya. Sai Abdu Kwari. Ga fura da zuma Sulaiman je ka kar ka tsaya. Sai Abdu Kwari. Binjimin sanata na malam mai farar aniya. Sai Abdu Kwari. Mai gidan ka ji kunya ka ce da shi ya makara. Sai Abdu Kwari. Kurkar ka ja da makafin layi baba ɗau aniya. Sai Abdu Kwari. Allah muka ce kuma zai amsa mu ƙara shiri. Sai Abdu Kwari. Wani zan sanata jigon tafiya shi muke ta hari. Sai Abdu Kwari. Sama aiki ba rana tafi ban dawo ba. Kasalema tun da ta tafi ba dawowa. To mu je sanatan mu ba za ka daɗa. Sai Abdu Kwari. To mu je mun gamsu ka ƙara yi ka daɗa. Sai Abdu Kwari. To mu je ga Amina ɗau ɗamara. Sai Abdu Kwari. To mu je ya tabbata za ka amsa kira. Sai Abdu Inda Kwari. alfijir ya keto sai ku ji sharar zakara. Sai Abdu Kwari. Sai Abdu Kwari, sai Abdu Kwari, sai Abdu Kwari. Sai Abdu Kwari. Ni ma na faɗi sai Abdu Kwari, ke ma ki faɗi. Sai Abdu Kwari. Kai ma ka faɗi sai Abdu Kwari, shi ma ya faɗi. Sai Abdu Kwari. Ku ma ku faɗi sai Abdu Kwari, wasu ma su faɗi. Sai Abdu Kwari. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Masu da kwarin sun dawo. Shi za mu bu babu litu ba. Sai ka ƙara shiri ɗan Audu sannan ta ka rike ba canji kwar da za mu buga balituwa. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Shi za mu buga wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sannan ta ka rike ba canji kwar za mu bi toron giwa. Bismillahi ya rahmani rabbana mahalicin kowa. Madugun tafiya ya dawo. Wanda shi ya halicci kiyashi kana shi ya halittu giwa. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Shi ya ba mu tudun dafawa ko cikin gungun turawa. Wani ya tafi bai dawo ba. Shi ya sasan da duk zan waka sai na sa shi gaban nan kowa. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Shi za mu ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sannan ta ka rike ba canji kwar za mu bi toron giwa. Yanzu Abdu Kwari ta tabbata ya zama sanatan sanatoci. Madugun tafiya ya dawo. Mai faɗa da cikawa zaki mai fitar da mutane kunci. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Warrakar dukkan matsaloli ko ame ya tsaya sai ya ci. Wani ya tafi bai dawo ba. Tafiyar ka tana kyau gamji makiyan ka ku sai dai bacci. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Shi za mu ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sannan ta ka rike ba canji kwar za mu bi toron giwa. Gaba da yaƙi namu Abdu Kwarin talakawa. Madugun tafiya ya dawo. Mai zuwa da zuwan al'umma kan sahun gaba toron giwa. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Mai biya wa mutane bashi Abdu kawo da farin ɗan baiwa. Wani ya tafi bai dawo ba. Ya muje tafiyar daidai ce kaso gaisuwar Yarbawa. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Shi za mu ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sannan ta ka rike ba canji kwar za mu bi toron giwa. Ga mai faɗa da cikawa Abdu maganin matsiyatan bayi. Madugun tafiya ya dawo. Ko ina maganarsa ake yi Abdu ɗumi mahukuncin sanyi. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Ka fito magana ta ƙare in ka ce miye to sai mun yi. Wani ya tafi bai dawo ba. Mai halin sha'awa ɗawi so kwalliyar ka kwari a yi ta yi. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Shi za mu ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sannan ta ka rike ba canji kwar za mu bi toron giwa. Gaskiyar magana zan furta tun da ba ni da tsoron kowa. Madugun tafiya ya dawo. Abdu Kwari yau kam a ƙasar nan shi yake taimakon talakawa. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Sannata ne da babu kamar shi babu mai kinsa sai dai wawa. Wani ya tafi bai dawo ba. Da mu je gobe ɗin ma kai ne mai dubin nasara ɗan baiwa. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu Kwarin sun dawo. Shi za mu ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sannan ta ka rike ba canji kwar za mu bi toron giwa. Ko ina ka ji zancen zaki kar
ka je ka yi zancen kura. Madugun tafiya ya dawo. Dan ko mun gane mai cutar mu kan mu kama shi ne ya yi gaura. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Ba mu hudda da mai garwa inda aikin ta kenan kara. Wani ya tafi mai dawo ba. Adali mu muke da bukata mun bi jirgin Kwari mun tsira. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Shi za mu bi ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sanda ta karke ba can ne Kwari za mu bi toren giwa. Tafiya da gwani mai daɗi Madugun tafiyar ya dawo. Madugun tafiya ya dawo. Shi muke so ya maimaita mana sannata ba mu zancen bawo. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Inda shi ne ya san haƙƙin jama'a ga su da yawa ya kawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Abdu zaɓin ka zaɓin Allah mun gari bar hakan da ya jawo. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Shi za mu bi ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sanda ta karke ba can ne Kwari za mu bi toren giwa. Shi taimakon al'umma gado ne o waɗan tulu bai gado ba. Madugun tafiya ya dawo. Ƙoƙarin sa matasa aiki Abdu halin shi bai canja ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Garkuwan al'umma hamshaki sannata wanda bai nisa ba. Wani ya tafi bai dawo ba. Mai gudun al'umarsa ya ɓoye Abdu bai kulla aljihu. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Shi za mu bi ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sanda ta karke ba can ne Kwari za mu bi toren giwa. Kwari in ka gama dan Allah sai ka koma hakan ne daidai. Madugun tafiya ya dawo. Dan amanar ka ce ta ja muka tura kai yanzu saura maimai. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Sannata Sulaiman al'umma zahiri na ta koyar waiwai. Wani ya tafi bai dawo ba. Yanzu zanwan Kaduna ba wanda zai riƙe sannata sai dai kai. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Shi za mu bi ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sanda ta karke ba can ne Kwari za mu bi toren giwa. Garkuwar mata da mazaje gwamnan Kaduna mai talakawa. Madugun tafiya ya dawo. Gafara mai maɗi kan hanya mai zuwa ne masoyin kowa. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Sun ci wasan rai ya haske gaskiya ba da babbar baiwa. Wani ya tafi bai dawo ba. Maganin duhu haske malam Nasir inuwar talakawa. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Shi za mu bi ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sanda ta karke ba can ne Kwari za mu bi toren giwa. Hajiya Amina ta fi sannu matar kwarta ka ɗaiɗai. Madugun tafiya ya dawo. Giwar sannata Abdu Kwari ce zancen ki ya fi ƙarfin waiwai. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Mai taimakon maza har mata matar sannata kin mana komai. Wani ya tafi bai dawo ba. Allah ya ƙara girma mama aikin ku kun gama sai dai waiwai. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Shi za mu bi ba wani can ba. Sai ka kara shiri dan Abdu sanda ta karke ba can ne Kwari za mu bi toren giwa. Madugun tafiya ya dawo. Wani ya tafi bai dawo ba. Gasa Abdu kwarin sun dawo. Shi za mu bi ba wani can ba. Sai ka kara